gaya ma kotis na tura mu ba Allah nan biyu abubuwa da ta samu ala abu kana nan kenan ya ga ina nan wallahi ba zama kala abubuwa Allah wallahi to kuna zama ni zauna na to na ji kuna ta complain kuna wallahi Allah ba zama wani labari yake bayan da wannan kwana yake wai dan uwan nan nashi kana ba wallahi tallahi ba kuna ta ba gaskiya to ai abinda nake so ka fahimta wallahi tallahi a rayuwa yanzu in Allah ya sa kana da dan uwa wanda yake da arziki to matsawo baya tallafa ma baya taimaka ma wallahi zaka yi haka shi tallahi saboda yanzu da kake ji kake gani a nan tsanya ko bawan Allah wallahi tallahi bawan Allah ne idan ka ga yanda yake taimaka ma ɗan uwan shi da abokan arziki da talakawa wallahi zaka yi mamaki wallahi an jin daɗi har so nake ni in ji an ce Abubakar Nasir Alhaji Abubakar Nasir wannan haka wallahi wannan bawan Allah da kake gani wai bakin ko ilahi mai sabon gidan wannan wajen gidan gona ba wanda ba bude ba wai daman dan gidan ne ina jin labari to wannan bawan Allah da kake gani wallahi tallahi bakin ilahirin dangi shi ka san suna da dangi gaskiya yana tallafawa yadda baka tunani abinci sutura kuɗi kai har jari yana ba mutane kaga wannan Kaga ai irin wannan ake uwa su ne abin da baka sani ba uwa irin wannan wallahi bawan Allah nan idan Allah ya kawo shi tsanyawa duk wasu abokanan karatun shi da ka sani waɗanda an yi makaranta da su a baya wallahi siyasa an kira mai kowa ya yi mai alheri to ba ga irin wannan to Wannan ai su ake bukata. rashin masu irin wannan zuciya wallahi tallahi shi ke kawo damuwa wallahi gaba daya ka gani kana da wanda yake kana da dan uwa na jini na jiki bai taimaka ma to ina kuma zai taimaki wani to amma Da shi wuya ne wannan ka- bawan Allah ya zama zakara gwajin dafi wallahi idan ka ji irin abin da yake bawan Allah nan zaka yi mamaki Alhaji Abubakar Nasir ko zaka ga kamar ana daurin aure a duk lokacin da ya tashi duk lokacin da ya zo ake sai an yi so wannan malam. abu abin da ka ji Ka irin gani, amma amma kai kai- ake so kai- kana da dukiya kana tallafa ma al'umma da yan uwa To kowa ka ya ji. ji daɗi ka dai ji ka gani yawwa amma a ce wai yanzu wannan bawan Allah babban mu abin da yanzu zamu ta sa gaba a dangane da wannan bawan Allah zamu ci gaba da yi mai addu'a gaskiya ne Gaskiya. abin da ya kamata a ce kawai me kenan yawwa Allah Allah ya ya ƙara Allah ya kuma ƙara Allah ya ƙaro arziki mai Allah ya yawa ƙaro Amin, arziki kuma Allah ya wanda amfana zai ci jira. gaba da taimaka ma yan uwa yawwa addu'a kawai kamata a ce a yi addu'a Allah ya amfana jira'a saboda idan sun taso su ma su yi koyi su ma su Bare ma. gaskiya ne sannan kuma duk addu'a waɗanda ita ce Allah ya ba dama. arziki irin wannan matsawar kana da arziki baka taimaka ma wanda bai da shi ba mai amfani babu Ba shi da amfani ba shi da amfani Ba to shi da kaga shi ya amfani. tsallake wajen yi shi yasa ma na watsar da wancan dan uwan nawa irin su ake so a rika yin koyi da su Shi dai yanzu wannan ni kaga ya wallahi tsallake. kana Ya gaya min tsallake. har na ji daɗi Allah ku wallahi har na ji to daɗi kai mai addu'a Allah ya a taimake banza shi dan uwan naka zai ki amma shi Allah da sai ya taimake ka wallahi Allah ka ya samu lokaci in ya zo ka je ka gani zan je in gani wallahi zan je in ganan to shi a dai idona. bangaren tallafa al'umma wanda bai da shi wallahi ya tsallake wajen shi dai mai addu'a Allah da Gaskiya Abubakar ne. Nasir dan yawa ba Allah ya ƙara ga yanan hada gidan mai Allah ya yayi ƙara sabo buɗi. ka kalli yanda yake gyara gidansu na family ka Gaskiya kalli ne. yanda ƴan uwan shi suke zaune cikin kwanciyar hankali da jin daɗi duk wannan inda ka abu biyo farin ba shi ciki mai ne. yi karshe din rigima idan aka ganka za a ce to a zo a ga gidanka ko gidanku gaskiya ne Bare to ma kuma ko ka zo kai da ka gani ka san an gaji arziki gaskiya ne Wannan wannan ni na magana sani babu ai. abin da zamu yi ba Allah nan sai dai addu'a ubangiji Allah ya kara amma ni da ma wucewa zan yi na ci kuna muhawara na ce bari in zo dai mu gaisa kada in wuce kai na san ka dama da fushin tiya to ba matsala kun fito dai za mu haɗu za mu haɗu sai mun fito da A'a. can majalisar nan zuwa an jima lama eh